say a Jiggies, I don't say interview Sudanese. They not you to say the first Portugal visa, the ticket in a far of me. In a loose and super, how are you doing, sir? Are you a kiss of God? Allah, who come on your mother, and the sugar, the guitar, I say, the mother, and the gold, fire, moon, and another desire, some song. Kasha made a woolum, the illa, how are you going to get in the shoe? This is coming funny, nice, I'm a tattoo, say, Allah, can I kill you? Salati, my gazida, Hassa, my gazida, Al-Kadami, Salati, my Amma. Salati mai kawar da hijaba in sabbe nake nufu arabi Allahu kai wa wanda yace ai ba bauta ya nuna ka shugaba na san ka da jinkirin kokan da muke jarusawa kuma na san ka sani radadin zuciyar mu yake ta yanka kuma kullum babu sauki a farke da bacci ke ta faduwa dauki dauki Rasulallah ka kira mu mu zo ziyararka mai maka magiya mun san Allah share hawaye ne garibi ne kalawin ce mu ziyarci Madina raudarka ka san ko mai filan mu da buya ba fatini muke maka ba afwan afwan Rasulallah bayan kai ban ga mai bada ba mutum madawai ne da kake da halitta baka daina ba duniyar da ka so da mu kai ya annabu ba ma Sahara suka kange sai in ta kula fice bibigin dai in sai tsari da zan kan gano koriyar kubar nan mai isharar ka duk sanda abokai da yan uwa na ji za su dawo madinar ka sai in ji takaici in dinga yaki tamkar mai zubin hauka in ji da mata da za mu tawo sai in ji ina ta sheshe ka murya ta sake jiwa ta Wasu ma sun daina hirga wasu je basu san gudana wa ma wasu ko can ne muhallin su nisa bai zami jali ba wasu ko aikin su kullum sai ta kula da mutun tarautar ka mai maka magiya mun san Allah share hawaye ne garibi ne kalawin ce mu ziyarci Madina raudar ka mun san Allah kusan ta zuwan sanadin yarga ya gudu silar cikin sauki rahamar ka ta kara fashi a shafe zunuban mu da mummunan aiki da aibu a zarge kyalan muran mu ina kuma kama kafa da umman ka kamar na rufe ido in bude sai in ganni na yi zaune cikin harafi ina kallon rauda tamkar abin hakani sai na bude na ganni cikin wujuban wani ya hakani Isa emergency kudura ta kira yi bawanka ta zama yi ko su luki duk ɗaya ne dan ba ni ganewa a rufe wutarin su ke rarrashi na in dai na kokawa sai mai zance cikin sa da yani kun san babu waigawa sai in jirilim kamar ba komai sai kuma in ji ya sauka sadda na zo madinar ka sai na maka baiti karan sai su sadda na kalli kiblar ka sai na shafe halitta kam na kara daya ta sirrin ka ba ga mun kai ba dan girman sai ni auden la abban ka mai maka magiya mun san Allah share hawaye ne garibi ne kalawin ce mu ziyarci madinar raudar ka Thank you.
kauna tasbihi da yin bauta taushin zuciyar ka da yadda kake hakuri ga mai wa wuta dan sarkin nasabar ka kaman ilhama in tawaki kai maka magiya dan jatta kongwar su Abubakari kai maka magiya dan irin gaskiyar Faruk na Umari dan kunyar sayyidi Usman da ke da ziyar gani da sayyidina Ali kofar ilimi kuma dan uwa gunka Isra'i sadda ka hankura karma kana dan invitation din da ilahu yace a gaida ka a gaya maka za ku yi gani bi irati kai da Allah ka kan yadda kake ta duk kujubai inda ba wani sai hakikar ka mun ka maka fada diwa dan barahama a dauke duk kujubai dan baitocin abaruku da ke wanke manyan dukan zunubai sirrin sarma saka ta fakurin kudubai mun shaida kai gare ni ne baka tabar da mai sanka mai maka magiya mun san Allah share hawaye ne gare ni ne kalamin ce mu ziyarci madina rudar ka ko yanzu ka ce mu zo wallahi a shirye muke rasulallah ko da safa da rana ko da dare za mu amsa ma nabi Allah ko ba ku zirin kudi soyayya za ta mai mu bar kwalla passport babu ticket ko mai yana gunka ko ba si sun ko ban mu kada iya yi sannan kalamun ce mu je ta gizagize a cikin kudirin kasilar ta zo huce idan kwa kaso cikin lufi mu biya su da kan mu barin ce sai mi ta zuwa muna karawa duk a cikin karamcin ka Habiballah Rasulallah Salamu alayka sirallah Salamu alayka babullah Salamu alayka nurillah Salamu ala sabiyallah Salamu alayka fathullah Salamu alayka zatillah Salamu alayka wajuhullah Karimuka zumu gaidaka Wabilladik munasanka Muna neman abincinka Muka maka pada umminka Muka maka pada abangka Muna naka tuluruhinka Sayi na mai tambaga ya Rasulallah Ika nuna ikonka Sallallahu alayka wa sallam.